na cika burina, ni ma dai na cika burina soyayya. Alkawarin kauna ni zan rike ma har karshen numfashi. Na cika burina haduwar mu da ke na kare da su. Alkawarin kauna ki rike mini har numfashin karshe. Na cika burina haduwar mu da kai na kare da su. Alkawarin kauna ka rike mini har numfashin karshe. Ke kadaya ta biyu a gare ni kin cika burina. Buɗe kunnaye zan baki dukan labarina. Kin haɗuwan farko da muka yi da ke kika min barna. Kin sace mana kundin tarihi da kyawun fuskar ki. Zuciya kenan ko da an tono da gaske ina san ki. Soyayya kusa don zauna daga dama na kasa makiya sake. Da kina mini kallon annuri ni ma na gamsu. Sanki yana zuciya tari tintini ya darsu. Zo na gaya miki zo na faɗa miki ki ɗaya ce tawa. Za na tsaya miki ba na guje miki min yau dacewa. Albishirin ki ya gora fari amsa min. Kin ci garin ki fara kyakkyawa kin min. So daga zuciya sabuwa ne karɓa min. Mai sona ke na tsayar mafita mafaka a garan dan banda kamar ki. Kalla duba mai sona zan bude. Kirji na soyayya ta mini sarrasi. So maza da famun kadarai yayi jinya. Dan madaran jiya na ji kamar zan sauya. Kai daya ne sanadi ban so kai laya. Labarin zuciya fuska ta nuna. Kai na sayar ka zamo abban yayana. Angona kai fa jini na sarauta ne. So dauke na dauke. Masha Allah mai kyan sura kin cika burin numfashina. Inda rabo kai nisan kwana za ka zamo abin yayana. Babu abin da ba za na iya miki ba inda ke ce zabina. Bana abin da ya samu da shi zan amfani ka ji mai ɗakina. Ya ta halali kin mini komai jani muje ne zan goya ki.